aki sun fi ku riko ko ba su yi ku ba dare da rana cikin la ilaha illallah su ku ko ba ku nan ku sun yi nauyi iyaka ya zala ce kawai zalla eh ku fake la ilaha illallah shine nace ku yi kokari ku amso ta gare su yau ɗan an kace suwa ne ne ma abuta la ilaha illallah tsakani da Allah suwa za a cewa ittijaniya ba cewa ɗan izala ko yan ana bi ɗan gyan